A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Boka. Yarinya me ke tafe da ke? Mama na da babana duk sun mutu, ba wanda ya rage a gidanmu. Ni kuma boka ba na son mutuwa. What? Saboda ina da manyan borika a duniya. Yarinya, kin zo gurin da za a baki maganin mutuwa. Yarinya, kin zo gurin da za a baki maganin mutuwa a duniya. Ke da mutuwa har abada, sai kin gama burikanki gabaki daya. Na gode boka, har hankalina ya kwanta. What? Ni kan boka ina ɗan ƙaramin yaron kan nan yake. Nazifi kike fada? Nazifi ai ya dade da rasuwa ai. Allah sarki, ya dade da rasuwa. Laifi ya maka ne? A'a. Duba ka son shi ne? Ina son shi mana. To me yasa ka bar shi ya mutu? What? To ai kwanansa ya riga ya ƙare. To yanzu boka ka gagara na ɗanka mutuwa. Yanzu